wannan shi ake kira aiki da aikatan sana'a ta ce na kahe a biya. Dan Allah ki mini ba wai domin ni ba, na so duniya na shige gaba, gashi yanzu ina ta fargaba, ban kyauta ba na san ban miki ba, dama dai ban gwaje ki ba. Daukaka ta wani lokaci ce, na rasa ta kamar na zauce, farin ciki na yanzu kwake ce, ni masoyinki ne karki mance. Ni na rasa wani irin taurin kai ne da shi. Mutum a ce an baka dama kai ma kanka farashi, amma ka zauna kana gaya mini wani kima da mutunci? Ko ni kaina abin nan ya ban mamaki da yake amincewa da tayinki. Amma in ya san wata, ai bai san wata ba. Ya za a yi kenan? Gaskiya Sadiq, lamarin nan naka fa ya fara bani tsoro. Me kike faɗa ne haka mama? Haka ne mana.
Kwana biyun nan na fuskanci tun da aka yi auren nan baka cikin nutsuwa. Duk lokacin da na ganka sai na ganka a cikin damuwa. Kuma idan na tambaye ka me yake faruwa sai ka ce min ba komai bayan ga damuwa karar ta nuna a fuskarka. Ba Sadiq, yanzu ga baki ɗaya lamarinka ya zama babu gaskiya a ciki? Babu gaskiya a cikin lamarina kika ce mama. Haka ne mana, ni ce fa na haife ka. Don haka babu wani zancen kai min wayo, babu abin da ban sani game da kai ba. A ɗan tsakanin na a kwana biyun nan kana cikin damuwa. Mama ki kwantar da hankalinki, ba fa wata damuwa ba ce. Kawai dai ina tunanin Hawwa'u ne. Ta ƙi ta kula ni yanzu wallahi mama. Tana da gaskiya mana, ni na yi mamaki ma da a 'yan tsakanin kwana biyu nan ban ga sun da kayan lefen ba. Mama a da kayan lefe na fa kika ce. Ni da ita fa muna son juna. Me zai hana to? Ba kana dauke da baikonta ba ka je kai aure? Mama duk wannan fa abu ne mai sauki. Za mu sasanta kanmu insha Allah. Allah ya sasanta. Amin mama. Sadiq, wa menene yake faruwa ne? Ni fa wallahi gaba ɗaya na rasa kan wannan matar wallahi. Yaushe muka yi auren har da za ta nemi saki? Ai dama ni na san arina wallahi. Na san ba yadda za a yi matan nan ta nemi ta aure ka in ba auren kisan wuta take so ta yi da kai ba. Kawai ta aure ka ne don ta samu ku rabu ta koma gidan tsohon mijinta. Kana nufin auren kisan wuta ta yi da ni kenan? To in ba auren kisan wuta ba me za ta nemi saki bayan kwana 3 da auren ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gane ne abokina, kawai ka rabu da matan nan tun kafin ta zo ta haifar maka da wata fitinar. To ce fitina kuma ta rage ta zamar min bacin wannan. To menene aibin rabuwa da ita tunda dai ita ta buƙaci hakan? Idan fa na sake ta, mutane za su kalli cewa auren kisan wuta muka da ita. Kuma ba za su fahimci ba laifina ba ne. Da Allah ka bar wannan maganar wani mutane ana iya musu ne? Ka isa kai musu daidai ne? A ina ne jiya? Allah. To Allah ka ki lafiya. A ina gida ran da zaki zo. A ba matsala, Allah ya yarda. Allah ya ka ki lafiya, Allah ya ka ki lafiya. Alhamdulillah wallahi. Assalamu alaikum. To shikenan sai mun yi magana. A'a. To Mumi na wuni. Yan tafiya. Sannan ku da dawowa. Ya gida. Lafiya kana. Alhamdulillah. An da lafiya. Mumi ban ga Hawwa'u ba ko kin aike ta ne? Wallahi Hawwa'u ne dai kaga kwana biyu? Wallahi na rasa kana inda kanta ina fa. Gaskiya. Domin kaga kullun tana cikin daki ba fitowa take ba. Rannan fa mun haɗu da su a hanya. Amma sai na kalli fuskarta sai na gane kamar akwai damuwa a ciki. Wallahi ba zan iya cewa komai ba. Amma ka san menene? Waka a bakin me ita ta fi daɗi. Bari in tashi in je in taso maka ita. Sai ka ji ko menene ko? Bari in turo maka ita. To. Hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni. Kaga da Allah malam ka daina mana wannan wani sallallami. Haba Usman. Me yasa zaka ce in dina salatin nan? Bacin kai da kanka kake nuna min salatin nan shine mafita a tare da mu? Dole na yi maka magana mana akan wa'annan duk abubuwan da ka aikata. Ka fa san laifinka ne. Malam ya kamata fa fara yin tunanin gyara duk kurakuran da ka aikata a baya. Domin su ne suke bibiyar ka ba wani abu ba. Haba Usman, wai wani irin laifi ne na aikata kake ta gaya min nayi laifi me nayi ne? Irin laifuffukan da ka tafka kai wa Hawwa'u mana su ne suke bibiyar ka. Ka manta da ita ka karya alkawarin da ka dauka kawai saboda Hajiya Zainab ta yi maka alkawarin dukiya da daukaka kuma bayan duk cikin waɗannan babu guda ɗaya da take mallakin su a ciki. Babu wanda fa take da iko da shi a cikin wa'annan abubuwan guda biyu da na lissafa maka. Hawa Sadiq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya Nasir kenan yau kai ne a gidan namu? Ai takarnas ta Kano na taso na zo wurinki. Allah sarki yaya Nasir wallahi tunda na dawo nake tunanin in zo in kawo muku ziyara amma hakan Allah bai yi ba. Kwantar da hankalinki kin san komai fa sai Allah ya amince. Amma Hawwa'u
duk mutumin da ya kalle ki ba sai an mai bayanin komai ba ya tabbatar da cewa akwai damuwa a fuskarki. Yaya Nasir kenan, wallahi babu wani abu da yake damuna, kawai ina ganin kamar canjin gurin zamani kawai. Hawwa'u, ba fitin yau na gane cewa kina da damuwa ba, tun ranar da na haɗu da ke da ƙauriki Asiya na tsaya na ƙare miki kallo na tabbatar da cewa akwai damuwa a cikin zuciyarki da kuma fuskarki. Ka kwantar da hankalinka Yaya Nasir, wallahi babu wani abu da yake damuna, kuma inda ina da damuwa ai kai ma ka san zan faɗa maka. Hawwa'u, kin manta wane ne ni a wurinki? Ni fa masoyinki ne, wanda yake son ki kuma ba zai taɓa mantawa da soyayyar da yake miki ba. Amma ki kautar da wannan magana, ba ita na zo yi yanzu ba. Hawwa'u, kalla cikin idona. Duk lokacin da na kalle ki, ina miki kallon fahimta ne. Kuma kallon da nake miki ba ina miki kallo bane na kawai in tashi in tafi. Ina miki kallon farin ciki, ina miki kuma kallon bacin rai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abokina. Ka zo ka keɓe kana ta tunani ko? Amma tun farko laifinka ne. Haba Sa'id, menene laifina? Me yasa mutane ba za su dinka min adalci ba? Idan baka manta ba har gareji na zo na same ka, na baka shawara, ka kwashi abin da za ka kwasa. Amma kai kunnen uwar shegu da ni. Ta yaya kake tunanin zan fuskanci haka a irin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ta nemi saki? Ai ba tunani za ka yi ba, kai ma da ka samu kanka lafiya, ai da ba wanda zai san kai auren nan. Gaba ɗaya da haɗuwar mu da yin auren kwana nawa, sai a daidai gabar da nake samun ɗaukaka za ta zo min da wannan abin? Tabbas akwai haka, amma na baka shawara a baya, yanzu ma zan daɗa baka. Ka je ka lallaɓa ta ka kwashi abin da za ka kwasha, ka ƙara gaba. To yanzu ni menene riba ta idan na yi haka? Saboda ta haka ne kadai zaka fidda kanka daga cikin matsalar da kake ciki. Don asanin da na yi wa Hajiya wannan ba komai bane abin da zai faru a nan gaba. Barka da rana. Yau barkanki. Da Allah ko za mu iya maka wasu tambayoyi? To ina sauraron ku. Mutane sun fi saninka da suna Sadiq Lafazi, ko za ka iya gaya mana cikakken asalin sunanka? Sunana Sadiq Khalid. Amma kamar yadda aka faɗa miki an fi kirana da Sadiq Lafazi sakamakon waƙata da ta shura shekaru da suka wuce. A yanzu kai ne matashin mawaƙin da yake tasowa kuma jama'a suke son waƙoƙinka. Ya kake ji akan wannan nasarar da kake samu da kuma soyayya da mutane suke nuna maka? A zahirin gaskiya babu abin da yake min daɗi fiye da goyon baya da nake samu daga wurin masoyana. Domin a kullum abin da nake kalla masoyana su ne ni. Kenan hakan yana nufin za ka iya yin komai domin ganin ka kyautata wa masoyanka. Wannan haka yake, kamar yadda na faɗa miki masoyana su ne. Ko za ka iya faɗa mana menene makomar soyayyarka da Hauwa? Muna nan lafiya, babu wata matsala tsakaninmu. Ƙarfe 10 na dare ta fita ba da sani na ba, koma ina ta je za ta dawo ta same ni. Daga ina kike? Ban gane ba. Ban gane daga ina nake ba. Ya za a yi cikin gidana kana tambaya na daga ina nake? Daga ina kike ne? Kaman yaya? Ban gane ba. Ban gane daga ina nake ba. Dole na tambaye ki daga ina kike. Ba zai yiwu a ce kin dawo karfe 11:30 na dare cikin gidan nan ba tare da na san daga ina kike ba. Ko kin manta cewa ni mijinki ne a ƙarƙashin iko na kike a cikin gidan nan? Ba na so ka sake tambaya na daga ina nake. Ka sani nan gidana ne.
ina da daman da zan fita lokacin da nake so kuma in dawo a lokacin da nake so. To idan kin manta bari in tuna miki, ni mijinki ne kuma a ƙarƙashin iko na kike a cikin gidan nan. Suna ji manya. Ko ka manta yadda auren nan yake ne? Shin kai kake aure na ko ni nake auren ka? Daɗin abin daga ni har kai kowa ya san gaskiya. Me yasa ba kya jin tsoron Allah ne? Ke ba abin da kike bukata a gidan nan face fitina? Me yasa kike yin haka ne? Wannan ba tsari bane, ba kuma daidai bane wannan. Da ka rabu da ni, duk haka ba za ta faru da kai ba. Wallahi tunda taurin kai ne da kai, kamar na mutanen farko, to sai na nuna maka wacece ni. Ka daina ganin kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ni da kai mu zuba. To gashi nan abin da ake faɗa miki, gashi nan kin yi dare kin je sanyi ya da keki, gashi nan ciwon ki ya tashi, yanzu gashi inhaler ki ta ƙare. A ina zan je in siyo miki magani a cikin wannan daren da ba keke nafe a unguwan nan. Gashi. Wa alaikum assalam kawata. Wallahi shirinki yayi kyau. Sadiq ya fada tarkon mu. Baki ga yadda fita a cikin gidan nan ba. A kidime in gaya miki. Gaskiya ne kawata. Ai bai san tarin fitinar da zai je ya tara a waje ba. Shi yasa yake sauri ya fita a cikin gidan nan. To ya yi wahala now. Ana tare. Okay, bye. Officer. Sa. Arrest you. You are under arrest. Lafiya? Arrest you. You are under arrest. Wa alaikum assalam. To ai tun jiya na gaya miki cewa hakan mu ta kusa cimma ruwa. To ai ko yanzu na san da ciwon jikin ta kaura yayi la'asar. Ai kin san ina yin belin sa. Ya zama dole ya bani takaddata. Baya juran walakanci. Ba abin da ya tsana sama da walakanci. Saboda haka ai dole ya saduda. To shikenan. Ki zo mu haɗu kawai. Okay, bye. Hello? Kubra? Hello? Ke ni ba na jin ki wallahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba na jin ki. Ina zuwa. Yaran ke kadai hajiyata. A'a. Manya kayan Allah. To ya ne? Lafiya lauya gajiya. Bismillah zauna mana. Ina Kubran ne? Yanzu dai waya da ita. Kubra tana police station ta ce mun ta wuce can. Ke wai dun girman Allah ba za mu daura ma yarinyar nan aure da DPO nan ba kuwa? Gaskiya abin da ya kamata kenan son shi take yi. Kubra kullun kina police station. Hello Kubra kina ina police station. Sai ka ce me case? Gaskiya abin da ya kamata kenan son shi take yi. Yanzu a can za mu same ta kenan. To bari in samu mayafi sai mu tafi ko? Ga asmanki kuma yanayin kayan cinki sai su yi datti kafin mu dawo. Okay to. Gana asma na dai ba wani abu ne da mota za mu tafi ai kuma a ciki take. Amma sai dai kawai kayan ina da wurin da zan je da su. Ina zuwa to minti 2 don Allah. Ga remote nan. Akwai ruwa a fridge ma. To ba damu. Hello baby, ya aka yi? Lafiya lau ya jin daɗi ya aiki kuma.
Lafiya lau, kuma lafiya. Wallahi. To shikenan ba damuwa. Assalamu alaikum. Lafiya? Lafiya lau. Mutuwa aka gaya miki? A'a ba kuma wallahi. Ya kika gane ni? A kin yi kyau sosai. Zai yi ko? Wallahi alhamdulillah. To yayi, mu lallaba ko mu je. Amma fa ni mun je fa ba za mu dawo tare ba gaskiya. Saboda me? Saboda kin san ina da wata sabbogin da zan je. Za ku dawo da ku bar gaskiya. Amma ke kin san matsalan ki kullun sabga wallahi. Kamar yar fashi haba da Allah. Allah mu je. Ranka kayi baki ne sun zo suna son ganin kasa. Baki kuma? Yes sir. Suwaye? Sun kaɗe wasu mata ne guda biyu. Mata? Yes sir. Ok, cire su zo. Ok sir. Kai ba za ka faɗa mana gaskiya ba ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa motan mai ɗaki na ce. Ba dai ka faɗa mana gaskiya ba kenan. Wallahi gaskiyar na gaya ma ranka ya daɗe. Idan na kama ka na fiffike kafin nan na kan ma ɗan banzan duka za ka faɗa mana gaskiya. Hakika ke azzalima ce kuma macuciya ce ke mayaudariya amma duk abin da zaki Allah yana kallon ki. Haba Sadiq, wannan wani irin maganganu kake yi haka? Allah rufe mana baki. Duk abin da yake faruwa a wannan gidan ba ke ce shedane da kike kulla shi ba. Kamar ya za ka yi kokarin cin mutunci saboda na zo gidan matarka? Kowa idan ya kalle ta ya san cewa ita take auren ka ba kai kake auren ta ba. Fita daga gidan nan. Get out of my sight. Ƙawata, bari na tafi gida. Daga taimako ɗaya shine kake kokari ka ci min mutunci sai an jima. Fita. Ke kuma dakata malam. Wallahi baka fara ganin komai ba. Daga cikin masihu da bala'un da na jera maka, wallahi baka fara ganin komai ba. Kai taurin kai ko? Ba za ka iya rabuwa da ni ba ko? Wallahi idan baka sake ni ba a matsayina na matarka ba, sai kaga tashin hankalin da ba a sa maka rana ba.